Sayar Abdul, wanda aka fi sani da Malam Ali na shirin kwana 90, wanda tashar Arewa 24 take haskawa, ya rabu da sabuwar amaryarsa wacce aka ɗaura musu aure wata 4 da ya wuce. Tun farko dai auren ya ji hankalin mutane, ganin cewa ya auri wacce ta girme shi, nesa ba kusa ba. Hakan ne yasa mutane suka yi ta tofa albarkacin bakin su akan wannan auren. Sai dai a lokacin shi jarumi Malam Ali ya ce soyayya ce yasa ya aure ta ba komai ba. Sannan ya ba wa matasa shawarar su dinga auren wacce ta girme su, ko da ku tsohuwa ce, domin ku hakan sunna ce mai ƙarfi daga fiyayyen halitta. Idan za ku tuna dai, daga wannan lokacin da Malam Ali ya auren ne aka samu wannan kalma ta wuf, inda matasa da dama suke cewa amaryar ta yi wuf da shi. Wasu suna ganin auren Malam Ali ya yi shi ne saboda dalilai da yawa. Dalili na farko shine Hajiya tana da matukar kuɗin gaske, duba da 'yar siyasa ce. Ga wanda bai san wace ce amaryar Malam Ali ba, Hajiya Bilkisu Shiba, 'yar takarar siyasar PDP. Kwasam sai muka ji labarin amaryar ta yi wa jarar da shi angon nata, wato Malam Ali. A takaicin dai takaitawa, Malam Ali da amaryar tasa yanzu haka ba sa tare. Mun yi kokarin bibiyar ko me ya faru har ta kai ga aure ya raba a tsakanin su, sai dai hakan ya ci tira. Amma ku ci gaba da bibiyar mu domin samun cikakken rahoto. Idan wannan ne farkon zuwan ka wannan tashar, sai ka danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryen mu. Sannan ka danna ƙararrawar sanarwa don sanar da kai da zarar mun ɗora bidiyo. Idan kuma ka riga kai mana subscribe, sai ka like din wannan bidiyon. Mun gode.